Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan yi muku fashin baki dangane da takardun da ma'aikatan ministan cikin gidan Nijar karkashin jagorancin General Tumba ta wallafa dangane da jihohin Nijar 8 sun tashi zuwa jihohi 19. Ma'ana dai wasu ba su fahimci alfanu ko muhimmancin yin haka ba. Muhimmancin yin haka shine gwamnati ta kasance kusa da al'umma, talakawa su kasance suna samun ayyuka da kuma ababen more rayuwa a kusa da su. Sakamakon tsari na da jihohi manyan birane su kaɗai ke mafi cin yawancin moriyar gajiyar gwamnati. To amma yin hakan zai sa 'yan ƙasa kamar yadda suka jima suna kukan cewa ba sa gani a ƙasa, ba su gani a ƙasa ba. To yanzu wannan tsarin zai ba wa damar dukkanin ayyukan ƙasa da raya al'ummar ƙasa da ayyukan more rayuwa su wanzu a cikin ko'ina a cikin wannan ƙasa mai albarka. Bayan tantancewa da kuma shawarwari na majalisar mashawarta ta ƙasa da ta gama yi ta kuma miƙa wa ministan cikin gida na ƙasar Nijar mai girma General Tumba, to General Tumba shi ma ya gama suni, ya gama sa hannu kuma ya wallafa wa 'yan ƙasa domin mu gani. To a cikin wannan takardu an wallafa su ne da yaren Faransai, wanda 'yan Nijar mafi yawancinsu zabarmawa ne, hausawa ne, buzaye ne, kanuri, tubu, arab, duka dai gurmance. Mafi yawanci hausa faransai bai ishe su sosai ba yadda ya kamata. To mu da muka dan fahimci abin da muka fahimta a cikin faransai, za mu dan yi kokari mu dan fahimtar da waɗanda ba su gane ba abin da ke akan wannan takarda. Insha Allah za mu fara da jiha ta farko, ita ce jihar Maradi. An kasafta ta zuwa jihohi guda 3. Ta tashi daga region ɗaya ta koma Trois region. Ga kuma yanda tsarin yake. Tsohuwar jiha ta da Maradi yanzu ta ɗauki ɓangare na Age, Gazawa, Madarumfa suna ƙarƙashin ta har yau ita dai ce jiha. Kuma a sabon suna da aka sassanya na gargajiya na al'adar mu ta gida ta 'yan ƙasar Nijar, ƙabilu mabambanta, kowane wuri an sa jiha da sunan al'adar ta da yake ainihin harshenta, watan don mu riƙe al'adunmu mu fita daga tsari na mulkin mallaka kenan. Kamar Maraɗi dama an saba ce mata Katsinan Maraɗi, to a sabon suna kuma da gwamnati dai ta ƙara daɗa mata shine dai Katsina. To kuma kowa ya san dama Katsinan Maraɗi ake ce mata. Kenan jihar Maraɗi ta yanzu sabuwa ita ce tsohuwa ita ce Age, Gazawa, Madarumfa suke amsa sunan jihar Maraɗi ta kullum kamar yadda kowa ya sani. A kuma cikin jihar Maraɗin yanki kuma da yankin Tasawa, za mu koma Tasawa yanzu. Da Tasawa da Mayayi, Urafan, Kanan Bakashe sun koma sunan Tazar, yanzu suke amsa sunan Tazar. Babban birnin da kuma aka keɓe wanda zai zama shine babban birni na wannan jiha shine Tesawa ɗin dai. Tesawa kuma shi yanzu wannan babban birni shine zai rinka wannan jiha ita ce suna Tazar, babban birni kuma shine Tesawa na wannan jiha. Kenan a kuma dawo bangaren da Kwaro, Barmo, Gidan Rumji, Tsibiri, Kwarnaka su suke amsa sunan Gobir, jihar Gobir kenan. Jihar Gobir kuma babban birninta shine Gidan Rumji. Masha Allah. Mu koma bangare na Yamai aka ce Kwalo, Hamdallahi suke dai amsa sunan Region de Niamey. Region de Niamey jiha ɗaya kenan. Idan mun koma kuma jihar da ta shafi jihar Tawa, ita ma jihar Tawa an kasafta ta zuwa jihohi guda 3. Shine abin da ya shafi Citta, Baradan, Abalak, Tiliya, Tasara, Kawo, sai suka zama Azawak kenan wannan yanki yanzu shine jihar Azawak. Idan mun koma Adar, Keta, Illela, Bagaruwa, Bambai, Tamaske, Buza, Tawa su suke amsa sunan Adar. Kuma babbar cibiyar babban birni shine Tawa. Citta Baradan kuma kamar yadda kuke gani ita ce babbar cibiyar babban birnin waɗannan ƙananan hukumomi da na fara lissafa muku na Citta Baradan, Abalak, Tiliya, Tasara, Kawo, yawwa. Sai mu koma kuma Madawa, Malbaza, birnin Kwanni, Wurno su ne suke amsa sunan Magiya. Wannan jiha ita ce jihar Magiya, yawwa. Kamar yadda babban birnin yanzu cibiyar shine birnin Kwanni. Idan mun koma jihar Agadas, ita an raba ta zuwa jihohi 2 ne, aka ce Arlit, Iferuwan, Cirezorin, Ingal, Adar Bisanan, Tabelot kenan ko
sai aka ce su suke amsa sunan Abzin, kuma shine jihar Agadez dai ta yau. Sai aka komo aka ce Kawar. Kawar ina ne Kawar? Aka ce Bilma Jado, su suke amsa sunan Kawar. Babban birnin wannan jiha kuma shine dai Bilma dai har yau. Idan mun koma bangaren jihar Difa kuma shine aka ce Mangari. Yawwa, Mangari shine Gudumariya, Menisurwa, Shatamari shine Mangari, jihar Mangari kenan, region de Mangari. To babban birnin kuma wannan region shine Menisurwa dai. Yawwa, jihar da aka haifi Baba Tanja kenan yanzu. Yawwa, idan mun dawo kuma nan na biyu, Boso, Gingimi, Ungurti, Gaskeru su ne ke amsa sunan Komadugu. Komadugu kuma babban birnin Komadugu shine jihar Difa dai, tsohuwa dai kamar yadda kuka sani. Yawwa, idan mun dawo abin da ya shafi bangaren jihar Doso, sai aka ce Duci, Loga, Cibiri, Dogon Kirya, Gesheme, Dundu, sai suke amsa Arewa, sunan Arewa. Babban birnin da kuma aka keɓe wanda zai zama shine babban birnin wannan jiha shine Dogon Dutsen dai. Yawa, idan mun koma kuma abin da ya shafi bangaren kuma Doso, aka ce Boboye, Falmai, Doso, Gaya, Sambera, sai aka ce Zigi. Yawa, inda ke amsa wannan babban birni shine Dosan dai, kamar yadda kuka ji na faɗa insha Allah. Idan mun dawo abin da ya shafi jihar Tilaberi, sai muka ce Tera, Gote, Goruwal. Wannan babban birni shine Tera din dai har yau. Babban birnin Tera shine zai amsa sunan wannan wuri. Sai muka dawo Tilaberi, aka ce Tugana. Yawa, Tugana ce Sayi, Torodi, Makolondi shine babban birnin su kuma Tugana, Tilaberi kenan. Kun ga kamar ita Tilaberi an ce uku ne aka kira san, to ai Yamai daga cikin Tilaberi take. Yawa, amma sai aka keɓe ta. Yawa, sai mu gangara abin da ya shafi yankin jihar Zandar. Abin da ya shafi Zandar, aka ce Daura, jihar Daura kenan, sabuwar jihar Daura. Aka ce Kance, Magarya, Dingas, su suke amsa sunan jihar Daura. Babban cibiyar birnin shine Magarya. Idan muka dawo bangare na biyu, aka ce Damagaram. To kenan babban birnin Damagaram dai na da shine ya koma kuma aka kasafta shi ma zuwa uku. Kenan sai mu dawo abin da ya shafi Murya, Taketa, Damagaram, Takaya, Gure, Tasker, Kele, Gidimoni, su suke amsa sunan Zandar. Babban cibiyar birnin su shine Zandar. Sunan birnin su na jihar ita ce Damagaram. Sai muka komo na uku, aka ce Tanut, Dalbeji, Gangara, Damargu kenan. Yanzu su ne jihar Damargu. Babbar cibiyar birnin kuma shine Tanut. Insha Allah, wannan shine yanda aka tsara aka kuma kasafta jihohin Nijar kamar yanda na lissafa muku, kuma muna fatan hakan ya zama alkhairi wa ƙasa da al'ummar ƙasa. Kuma hakan an yi shi ne domin kamar yanda na sha faɗa muku, don kusantar da talakawa zuwa ga gwamnati, don kusantar da ayyukan gwamnati zuwa ga talakawa. Saboda mafi yawancin ayyuka manyan birane su suke canyewa, kuma ƙauyuka sun yi nisa da alƙaryoyi. To yanzu za a kuma gudanar da wasu ayyuka muhimmai domin bunƙasa ƙasa, talaka ya gani a ƙasa. Daga ɗan uwanku Nazifi Salisu Nijar ƙasata. Kuma wannan bidiyo mun yi shi ne don waɗanda ba su fahimta ba su ƙara fahimta, su kuma san inda ake, su kuma san ina za'a. Duba da yadda yau 12 ga watan 5 shekarar 2026 ma'aikatan ministan cikin gidan Nijar karkashin jagorancin mai girma General Tumba ta wallafa wannan takardu zuwa ga 'yan ƙasa, domin 'yan ƙasa su ga yadda aka kasafta. Gwamnati ta yi abin da ya kamata, kuma muna farin ciki. Kuma duk wanda bai fahimta ba, bi iznillahi idan ya saurari bidiyoyi magana nan tawa da kuma sauran maganganu ma da zai iya ji gaba daga sauran matasa da suka fahimci al'amarin, zai yi farin ciki, zai ji daɗi. Muna fatan Allah ya ƙara haɗa kawunan al'ummar Nijar. Abun burgewa, an ƙara samar da wasu jihohi, sai kuma aka sa musu suna namu na asalin 'ya'yan Nijar. Kowace jiha yanayin ƙabilunta sai aka samar da jihohi da su.